daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin imauci daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin imauci ya me sarani da damuna Allah na kira ka yau amsawa Allah ka san ban iya ba kai gayya mun kasa na yau haurewa ka ƙara da dandan isar su faɗi matawa Allah dan annabu wanda shi ne makura a santa na kerewa salati daga samuwa zuwa ƙarewar ka ƙara ninninkawa Allah tsiranka da dawo wanda mukaminsa ya wuce kushewa silar samun samuwar su annabi Adam wanda shi ne nawa mabudin kofa zuwa ga Allah in ya rufe ba mai buɗewa daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin imauci sahabbai Ali ubangiji ka saka ni yaban su ba fasawa waliyanka rabbana ka sa amati janibar renawa sada jirgin tsira shehu rahmatin asali ka ne nunawa ka jaddada tsira ga dukkan mai san su da ƙaunar su na yi sakawa muradi babbar gayya ina da kaito wallahi bani ba bokawa Sayyidi Ismail mai diwanin shehu ya baka yayi daɗawa Shehu Mustapha jagoran muka ja muka kai mu ruhin muka wankewa himmar kuce ta sa muka yi abin da muka yi lamuran mu kun yi kulawa daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin imauci kabbai ki batula uwar mukami matsayin ki ya wuce nunawa kabbai ki uwar kaunu mama ke ce Allah ya ce mi kamawa labbai ki uwar masu shi da me babu rahamar ki ta ishi kowa labbai ki batula maman mu gani ina yin kira ki yo amsawa makurar matsayi kikkena na faɗi makeɗin asalin daraja ce duniya da kiyama ke kike jan zuga mamaki rama ce ko ban furta ba mamanmu ta wuce kan makirikidin aya ce na hasken haske ke kike wa kowa faɗi masu tira ce masu mu uwar gidan sufaye maginki batula kafiri yake wallahi mama koma waye babu wanda bai samu ramar ke ba umma kin wahar yan maye batula sirrin Allah sanin ki sai dai shi ke kike fitar da na boye ina san ki ina yaban ki mama ki karbe ni famanan duniya wanda duka ga ya kai wallahi bai da iyawa da ke ya kai ummina san ki ne fitila da shi na asko har ma na gane ki na fi kauna santa shi ke wanke rukan duka bayi a so ta guji barna daga kewa kowa umma kaunar ki take tsakanin bimuci shi fa
akwai rantsaiwa. Babu mai tunkarar Ubangiji ranan nan mamar mu ce kutunawa. Batula tsokar Mamudu ke da shi abu ɗaya ne ba batun arabawa. Batula ta wuce kowa uwar mukami, Allahu naki ne ummina. Me rabo daga taskar Ubangiji shiga ɗaiɗaya lafiya ummina. Idan ta bayar ta bayi umma ke ta rabance, Allahu ke yafi kauna. Inda na ji an ce Batulu sai na ji shauki wani lokacin na tsugunna. Daga ke ba kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci. A da yanzu duka ke kike da komai ba wani ne san gaki. Batula umma biya kike ba wani gaban kike ɗai kike mulkin ki. Kama kike da ma'aiki zama da tashi komai yana cikin siffarki. Maman Hassan da Husaini Batulu ummu shirafa mai kinki ne ya fi jaki. Umma karan fikira don Hassan da Husaini don isar sagunki. Masu kun umma karai mun baiwa na zo cikin fadarki. Ke kadai na sani umma ke na kaiwa kuka ki manni dan abbanki. Abdul mai suna na me san me kaunar ki nake Batulu kuma bawanki. Daga ke ba kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci. Daga ke ba kowa umma kaunar ki take tsakanin dimuci. Daga